daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Bismillah ya Allah sarki tabaraka wanda ya yi maza mata ya al'ummar Kaduna mu yayi gwamna ashirin mai cikar gata. Kai ne cancantar gwamnan Kaduna a yau kuma kai muke fata ka dare gwamnan Kaduna mu yau ka kafur su dan Audu kwarai. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Tafiyar mulkin Kaduna mu yau talakawa su ne cikin kunci sun gagara kara al'umma yau talakawa su ne bitar inci. Gwamna ashirin so ka yo mulkin Kaduna zo ka kwatanta adalci kai ne ku ake fita gwamnan Kaduna zo ku ka ba da mamaki. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Na kira jama'ar Kaduna mu yau mutuna kuma ba mu yin barci mutuna ta sauya ko mamma mulkin yanzu ko babu inganci mu fito ko mu zaɓi cancanta wanda su ne su kau da zalunci ba Kaduna ba dukkanin ƙasa nake wa kira ko mu zo mu yi canji. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Lamari na tsaron ƙasa ko Kaduna mun san kusa ne a can baya albashin malamai salarin kuma ma'aikata yau kusan biya wai gashi a yau kusan dawo sun yi neman mulki kusan karya daidaita a yau kuma zami suna biyan kuma ma'aikatan su kudi. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Education ya wuya talakawa a yau kuma ba a so kwami kullum kuma mai gida sitiret kuma ma'aikaci malami ɗalibi wai a haka wasu mutane suke su dawo sun ki canja baki ni SS kwana ce miyo canji talakawa za mu yi kaman katari. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. An kori ma'aikata a Kaduna talakawa sai miyo nazari hakimai aka dakatar da sarakai na cewa ne mutum kwatari kun ba a taba ka ba an taba wani naka ka duba cikin gari an karkashe rayuka amma ba wani kuɗin da aka ba macen gari. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Na zo ku na bayyana kuma PDP ce jam'iyya ta gari ko wata state ana yi ba su miliyan 500 ga dukkan gari saboda kashe al'ummar da ake yi aka ba su sai tallafi gagi wani gwamnatin mu ta koma tamkar makabarta. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Wai shin ku ina kuɗin da ake ba su ko su bai wa mutan gari sun cinye babu ko sai su babu taro su sani fa za su gari a kasar mu gaba daya yau na ce ko mu zaɓi turaki mi nazari a Kaduna na ce mu zaɓi isa ashirin na kudan ku gwamnan mu ne. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Manta abin da ya fara a baya dai jama'ar dukan ƙasa ta komai ku ane samu da sauki amma da hawansu sai ya wuta kamun a ginin masallaci sai an fara ginin masallata gashi yau talakawa ba aiki an bar jama'a sai zaman banza. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Jama'a ku ji ga kusa ko na ni ko ba za na zaki kowa ba mata na siyasa na rera gurin mutane ko talakawa kalubale yau yanayi kamar babu kiwo an karya mai noma mutuna a cikin mulkin nan ne aka karya ku mutane da dama. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu kure ga sama za gudu. Albashin ma'aikata wasu sun wuce wata biyar ko ba salari wasu an kore su ma ba kuɗi ba na kora dole in yi tuni da kuɗi na hanyar gida balle an goye sai ma amarya tira manzani wa a haka suke zuwa an san ku haraji gurin talakawa. Daidai da Kaduna sai isa
ashiri na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu. Wani shago yake da shi ko a rana bai samun riban 2000 ma. Wani shayi yake kwaye a gida bai isan sa kuda ci ba ne ma. Wasu koyan a taɓa ne yau a cikin gari an takura musu ma. Har direbobi na 'yan mota kullum dai kusa ne cikin hadari. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashiri na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu. Tuna lokaci na fidi da zaka guri ko cikin ka bai ya bari. Yanzu ko kane tunanin idan ka ji ai daji daga abar gari. A bukaci kuɗin kuɗi a gare ka a kwashe a kai musu sikari. Amma a haka wasu ba suke so sun siya ta dawo gari. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashiri na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu. Da sassafa ɗan shika na tafi ko nake ta kiran dukan al'umma. Yau mu gane ko gaskiya mu kwabar tsintsiyar da ta fata tukan gari. Aka samu kwaza ba a cikin shi ne wanda ku zai gyara lamari. A Kaduna mu zaɓi isa mane marana ko Allah ya baka gari. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashiri na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu. Fatan alheri yau ko nake ga jama'ar dukan Kaduna na. Roƙon ma Allah ya ba mu wanda muke su shi ma ya nisan mu. Sana barku ku lafiya a cikin wakar isa ashirin na kudan. Allah ya iya mana mun bar ku iya wa gurin sai a rabana. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashiri na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashirin na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu. Daidai da Kaduna sai isa wato na ashiri na kudan. Tunda yau kusa dan Audu sun gaza kusa ba mu guri kasa maza gudu.